Waye wannan? Ba dai kan sautin ba. Me sunansa? This is the agent DJ Danjuma. Check out. This is the agent DJ Danjuma. Taba mana wasa kaɗan mu gani. Kai, wai wane ne kai?
don't like us, get out. DJ Danjuma, come forward. This is the Agent DJ, DJ Danjuma.